yana cikin sirrin da yake ba wa mace ni'ima nan take. Wannan ita ne ugira alewa da madara sai lemo sai kuma ita kankana din. To wannan su ake bukata. Bayan yin kankanar an yi kata cikin wani mazubi haka. To sai a saka ugira alewa din a ciki. Sai sosai yadda zai shiga. Sai sai a sa lemo din. Lemo yanka bi ma isa. Amma yadda ana son lemo a samu ja sosai wadda ya yi nuna sosai wadda ya. Yi alamu kamar zai ɓata haka to shi ake so. Sai a zuba madara din a sama. Madarar ko da rabi ma aka zuba ya yi. Wato shi ne sai a rufe. Sai a rufe sai a ajiye shi. In ba ku rufe ma a ajiye shi a gefe. Kuma shi ne ya samu sa a bi kenan. Shi ne sai a markaɗa shi. Abin markaɗe kenan abin bulanda. Shi ne sai a juye shi kenan an gama. Sai a sha. Asalin sirri ne ma kenan sha yanzu. Magani yanzu nan take aiki da shi.